amma kowane shaidani ya koma gefe guda ya sa ido. Ga Albani ya zama dan boko, ga Albani ya zama dan arabiya, ga Albani ya zama alhajin birni. 2007 kuma Albani zai zama babban dan siyasa. Kowa ya shirya, kowa ya shirya. Za mu fito, za ka ga fosta, ka zo mu baka kai wajen kafancan, wani ya wajen birnin kaza, insha Allah. So da kar ka ji tsoro, duk sharrin da za su yi maka wallahi, ka kyale su kai dai, kar ka sake ka ha'inci Allah. Duk abin da za a faɗa kar ya zama gaskiya ake faɗi a kanka, ya zama sharri, kuma ka yafe musu. Ni duk makiyana na ce duk wanda ya zage ni na ce na yafe mishi, ba hisabi ranar kiyama babu. Duk ka zaga kai carbi 100, carbi 100 na zagi din na yafe. Ranar kiyama wallahi na ce ranar kiyama abinda nake so shine in ganni gaban mai gida sallallahu alaihi